Allah ya sanya masu kallo na su yanki daidai wannan wurin ma a yada, ina roƙo wanda zai wannan hidimar ya yanke daidai inda zan wannan maganar a yada, ina faɗin ta gaba gadi. Yes, ini ma ina faɗin ta gaba gadi. In an jijjiga Abdul Jabbar a jijjiga ni akan wannan zancen. Almajirin Ibn Taymiyyah ya nakalto matsayin Ibn Taymiyyah a wurin malaman zamanin shi, yace a wurin malaman zamanin shi abinda suka hada akai suna ganin Ibn Taymiyyah a matsayin zindiki, dajjali, kafiri. Ibn Taymiyyah kuma inji almajirin shi. Menene matsayin Ibn Taymiyyah a wurin malamai? Ba injini ba, ba riwaya daga ni ba, riwaya daga almajirin shi da ya zauna a gaban shi yasa littafi yayi karatu har ya mutu yana daukan karatu wurin shi. Yace amma shi ya rubuta saboda adalci, malamin shi ne amma ya iya faɗa gaba gadi cewa matsayin Ibn Taymiyyah a wurin malamai shine dajjali, zindiki, kafiri. Yace a wurin waɗanda ma'abota hankula suna kallon shi a ɗan bid'a, sai ce a wurin gama garin amawan mabiyan shi suna kallon shi mai taimakon sunna, mai taimakon addini. So da haka ashe daga almajirin Ibn Taymiyyah duk wanda kaji Ibn Taymiyyah yana ce mai taimakon sunna to shi amini kuma mabiyi ne kawai, mai bi ne karazube. Amma in bi kake da ilimi ka san zindiki ne Ibn Taymiyyah, kafiri ne shi, dajjali ne. Idan bin shi kake da hankali to ka san ɗin bid'a ne. Amma in bin shi kake a shirmance, a makance, to anan ne yake malamin addini mai taimakon sunna, in ji almajirin shi. Wanda yake neman hujja ya ci tsiye ni, sai in faɗa mai waye almajirin, a ina ya faɗa. So idan ran da na kawo almajirin da littafin da almajirin ya faɗi wannan maganar, to ran da ya ketare kaina. In ya so ka ce ƙarya ne, in ya so ka ce an mai sharri, in ya duk abin da za ka faɗa jifa ta ketare kaina, ta faɗa kan almajirin shi. Sai kawai tambayar da zan mato da kai da almajirin da ya zauna ya ɗau karatu a wurin shi, ya haɗa zamani da shi, wane ne ya fi sanin Ibn Taymiyyah, wane ne ya fi sanin shaidar da malamai suka mai? In ji almajirin shi wane ne jama'a gurin malamai? Kafiri, dajjali, zindiki shine Ibn Taymiyyah. Ku kare wannan magana. Shehul Islamin ku zindiki ne, ba injini ba, in ji almajirin shi da ya karatu a gurin shi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.